Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Shiri ne wanda zai dinga magana akan tsokaci, hira da masana ƙwallon ƙafa, sharshin wasanni da siye da siyarwa na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Bara mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siya a wannan kakar wasannin. Kuna ganin cewar a wannan sababbin 'yan bal ɗin da Barcelona suka siya, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu duba da yanayin ƙalubalen da suke fuskanta a kofin zakarin nahiyar Turai na ajin ƙwararru. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta rabu da su a wannan kakar wasannin. Kuna ganin cewar a wannan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka saki akwai wanda bai kamata su sake su ba duba da yanayin halin da ƙungiyar take ciki? Masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ku iya baje mana ra'ayoyinku a comment section. Shopshare ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ku bibiye su a shafukansu na sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyanmu a shafukanmu na Naija Hausa TV.